an kashe sarkin gobir kuma a daidai lokacin da ake zammo kukin shi aka karasa ciyo sun mutane 150 din to ko me ke faruwa ku biyo ni zan ga muku dama dai kowa ya san abubuwa guda biyu ne suke jawo matsalar rashin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya wato jihohin Zamfara da Sokoto da Katsina na farko rikicin makiyaya da manoma wanda bai fuka so biyar cikin 100 ba amma wasu na so su ce muku wannan shine makasudin matsalar rashin tsaron saboda ka mai da hankali akan abin da su suke yi na biyu kuma ta cewa saboda arzikin gwal ne da ake samu a yankin to ku bude kunnonku ba gwal kadai bane akwai duwatsu masu daraja dake da tarin yawa a duk fadin arewacin Najeriya kuma masana kimiya sun yi kiyasin cewa arzikin duwatsun dake arewacin Najeriya kadai ya zarta na man fetur din Najeriya nesa ba kusa ba amma jama'a ban sani ba idan kun sani ai zai zama kamar man fetur ne saboda ku dole sai gwamnati ta yi amfani da wannan arzikin ta gina al'umma da shi shi yasa nake da tambaya da ka bar mutane cikin rashin sani kana kwashe arzikin su kana tafiya kana sayarwa da kuma ka ga musu cewa akwai wannan arzika kuma idan ka kwashe su dole ka dawo ka ringa masa amfani da shi kana gina al'umma su wanne yafi saboda haka rikicin makiyaya da manoma a shana ce da ta bude dama domin a shigo cikin wannan yanki a kwashe arzikin nasu su makiyayan da yake basu san irin arzikin da ke wannan yanki ba sai ake amfani da su wajen koran mutane daga gonaki da kauyukan su domin a kwashe albarkatun duwatsu da ke wannan waje kuma su ne suke aikin gadi suke shata iyaka da kuma faɗa wasu makiyayan da ke wani bangare wanda ba nasu ba me haka yake nufi kamar yadda muke da joyi kowanne da iyakarsa da mutanen da suke mulkarsa da kuma tsaransa haka zalika wasu daga cikin manyan shugabannin kasar nan da sojoji da shugabannin gargajiya su yayyanka wasu bangarori na wannan kasa musamman arewa inda ake tunanin akwai albarkatun kasa kuma shikenan wannan waje ya zama nasu ku waɗancan kukura da naku yankin mu waɗannan muna da namu kowa ya kwashi abin da yake nasa to su waye suke musu aikin tsaro da kula na waɗannan haramtattun yankuna yan sanda sojoji da makiyaya akan babura shi yasa ake samun rigima tsakanin su har hakan yake kai ga kashe jami'ai da shugabannin gargajiya jira tambaya na ita ce wai su waye shugabannin da suke jagorantar wannan zalunci to ai duk wanda yake tafka irin wannan ta'asa kuma yake samun miliyoyi na daloli zai yi komai domin ya kare sunansa banda waɗanda ba su da karatu sosai kamar na secondary amma a haka zamu iya ƙara fahimtar wasu abubuwa da kuma nan gaba idan bayanan suna ƙara fitowa da zamu iya haɗe bakin na farko dai wani babban kusa a harkar tsaro na gwamnatin tarayya ya kira gwamnatin Sokoto ya zazzage shi a lokacin da yake kokarin kafa irin wayannan jami'an tsaro na jiha kamar yadda na kasana yayi har yake cewa zaka ji kasa a rin kashe mana yawan mafulani na biyu kusan kowace ƙasa a duniya tana da na'ura wanda yake gane wani jirgi ne ya shigo cikin samaniyarta na Najeriya ya shekaru 5 da lalacewa me amfani wannan na'ura idan jirgi ya shigo ko ana so ko ba a so za a iya ganin sa saboda haka a halin yanzu duk jirgin da yake so zai iya shigowa samaniyar Najeriya ya aje mutane waɗanda suke binciken ƙasa kayan aikin su makamai ya kwashi albarkatu ya wuce da shi ba wanda zai sani in ba shi ya kunna na'ura da ke nuna cewa wannan jirgin ya shigo ba kar ku manta waɗanda suka ki gyara wannan na'ura su ne kuma suka sayi sabon jirgin sama na uku wai me yasa ake kokarin gina sabon tashar jirgin sama a jihar Zamfara ko in ce a birnin Gusau birnin da har yanzu makarantu yara suke zauna a ƙasa babu magudanar ruwa tituna ma babu su sosai sannan jihar da ke alfahari da noma yanzu gashi nan noma yana kokarin lalacewa maimakon a ɗibo waɗannan kuɗi a saka su a harkar noma an ce a tashar jirgi za a gina na hudu me yasa shugaban ƙasa bai yi ta ajiyar sarkin gobir ba amma aka duk abin da za a yi domin kar jama'a su fito su yi zanga-zanga har ma aka harharbe yara aka kama mutane yanzu aka daddaure su wannan yanzu an yanke musu hukunci wanda babu adalci a ciki yanzu an sake sace wasu mutane 150 a gobir ba wanda ya ce komai sannan na biyar me yasa shugabannin Najeriya suka fi mai da hankali wajen kama mutane irin su David Hundein Pidom Dani a maimakon mutanen da suke kan TikTok yanzu yan bindiga suna nuna irin kuɗaɗen da suke kwata na fansa daga sace mutane to yanzu kun gane ko su wane ne suke jawo matsalar rashin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya kuma da dalili a rubuta mu a comment section.